sanni kiyar albarka ajiya gaishe ki uwar mu mai kaunar mu Malika issoufou sanni kiyar albarka ajiya gaishe ki uwar mu mai kaunar mu da farkai zan sanya ubangijin al'umma sarki na Allah ka taimake mu da kanka albarkacin mai girma rasul gatan ke laila ta saki mai kokari da kamala Malika issoufou sanni kiyar albarka ajiya gaishe ki uwar mu mai kaunar mu karalin ka salati ga shugaba dan kirki shi ka fi so a cikin mu ka bashi dukkan sirri angon Khadija na Hafsa hasken gari da na kauye alai ka sa da sahabbai da mu da mamar Malika issoufou sanni kiyar albarka ajiya gaishe ki uwar mu mai kaunar mu assalamu salamu alaikum tazaki mai son jama'a ajiya gaishe ki daga da kyau sun biki makiyan ki ba su iyawa ki fi so har da mutunci Allah ya tsare ki muje muje mamar mu Malika issoufou sanni kiyar albarka ajiya gaishe ki uwar mu mai kaunar mu Dr. Malika issoufou mai tausayi da amana mataimakon al'umma birni kai har daji kece uwar mu ta girki ki samu rayu shauki tattalin iyalin tsarin da kin kayo a kasar mu Malika issoufou sanni kiyar albarka ajiya gaishe ki uwar mu mai kaunar mu ajiya Malika issoufou tauraruwa kin haska hura dare mana karnai domin su bar mana haushi rana hannu ya kasa tattare ki hito